Hello baby. Na so fa. Ina kofar gida. Ya kamata ka fito mu je da wuri mu dawo da wuri. To shikenan. Sai ka fito. Baby, Saniki, you are welcome. Ai na dan tsaya, na san da zuwan ki wallahi, na san da zuwan ki. Tun ɗazu na san da zuwan ki, so nake kawai dan abin nan da. Dama abin da yake faruwa ta gane. Azin na dan fito ne. Ina kana ta fara shayi. To ai dole na sha ne. In ga miki. Yanzu kin ga idan naje akwai duk sati sai an aiko min da sabu katan ɗinsa da London da mansa da makilin ɗinsa da komai ɗinsa. To Allah ma da ƙarfin ikonsa kin gane dan sabulin ya ƙare ne. So ne zuwan nan da kika zo da koko da rabin katan ne. Baki sista ta zo shi yasa na bata aiki. Allah sarki Allah san kana so. Wallahi Allah nake ga miki. Ka sabulu baby? Zan ji daɗi saboda daga ba ai nake ga miki. To ai bana son harkar karanta ne. Gaskiya ne. Bana son harkar. Ni na sani. Kaga bai kana ta mai ko baby. To ai dole ne mai ko. Sabulin da nake wanka da shi ya kai 4,000 kowanne guda ɗaya. Gaskiya ne. To kin gani ga mansa ga wane ne ɗinsa ga waye da sauransu. Kin ga dole ne ko baby dole ne dinga shani. Wallahi nake gaya miki. Amma zan sa a yi miki odarsa tunda ai kin cancanta a kawo miki kema. Baby. Allah nake gaya miki gaba ɗaya komai ya canja. Lokacin da nake zuwa London ake kai ni London kin gane. Lokacin da muka wallahi kamar ba kai ba. Wallahi ka canja. Alquran ka burge mu. Abu da su irin mutanen nan ne wanda bai san kowa ba. Mahaukaci ne bai san me. Ina jin mahaukaci ne. A nan bayan layin me yake kin gane. Irin mutanen nan ne wanda suka zo suka ja. Ina baki labari. Anti ta ce mini in zo in gaya maka da Allah wai rago oman nan wannan wanda ka dauka na tannan kai wa. Rago omo kuma? Wannan wanda ka dauka na tannan ina ka ajiye shi wani. Wa ya gaya ma kai sa'an ka ne da zaka zo ka ce. Allah ku ya. Ni sa'an ka. Yaro zai zo ya dinga ce min wai rago omon da nayi wanka da omo ina na nufin da omo ne wanka ke. Kamar ya ai wannan ba da kai ne. Ya za a yi a saman goshin a ina a saman goshin ka menene nake so in ji. What? Sai ne. Bai dama da omo. Kawai ka ta zanen yaro. Isa na gabe kana ta mai ko. Mawanki da kilin shi ke yin mai ko. Kake mun duk wankan da kake ashe da kilin ke wanka? Wallahi kariya yake mun. Yanzu bai sabulan nan garin ne suke sa mutum ne mai waka? Wallahi baby kariya yake. Lallai bai kaci. Ku rinka jibgar yaran mutane kananan yara. Kuna mutane kariya. Baby kike kodo ni. Kai. Abu da yake so da ke. Yana kuma irin yara ne. Kiskan yara ne. Kai mu ku kan kwace kun kan ba. Allah. Kai wani